shiga da shi. Yadda na fa a. Da kuma da na ɗan tabi. Yes, malaya. Aya, haka yi ne. Ya bari me kwana biyu. Normal wallahi. Da ake ciki. Wallahi ake ciki. Wallahi da ake ciki. Wannan wankan wani gefe na rage da shi. A wanka yayi mana normal haka. A gobe ka je wajen ta zuwa na za ta saurara. A ba ta ba gwamna ya ga a cikin wannan wanka ke yi. A wannan ai ko ɗan gwamna wannan ai shugaban kasa ba ɗan gwamna. Kawai ne wannan zan je na mai kawai na wani. Shikenan wankan ka normal yayi wankan. Bayan normal ba. Normal na ga na yawwa ni ba da gode. Na gode. Kike yanzu ba. Kawai bari na ɗan zauna a nan da ɗan huta. Ni so da an jima kawai sai na wani. Me ruwa? Kawo mun jarka uku. Kai, na irin bajira ne kai, rayi ma kamar da lema. Da me ganka ma to? Me ruwa fa kake ci? To kai me menene? Banza. Da duk wannan wankan na waka ci na yi maka ma ne me? To ai nan ba wanka kai ba. Ba wanka yi kamar ya. To me kai? Ba dan ba mai ruwan bane ba. Kawo mun jarka uku da Allah. Amma wannan zai ma fa ci mun mutunci da kai. Ruwa. Bari na bari ma wannan. Ɗiba a cikin su